dacen masoyin kwarai ke sawa a yi kuka. Dace da masoyi kwai riba ni ne shaida ta farko. Soyayya in akwai gaskiya ginin ta yakan yi karko. Idan yarda ta nesa kadan sai ka ji an yi baiko. Ashe sona da daɗi ya kamun zuciyata, kuma baya kyale yaro da baba duka maza da mata. Duk wanda yake cikin so da na faɗa zai gaskata ni, domin na tabbata lamarin so da akwai rudani. Idan ka samu riba to wani ya sha wahala kamar ni. Da isasshen lokaci labarin sai in zayyana shi, watakila in baka tausayi ko kuma ka ce na baka haushi. Akwai daɗi wani san akwai zafi, takan sa mutum farin ciki takan sa mutum kuka. Da barga a soyayya akwai kyautatawa, takan sa a dinga taku ɗai idan aka ɗauka. Masoyi a soyayya yakan jura gaskanci, idan aka bata masa makura ta yayo kuka. Kamar duniya so yake kun misalinsa na girma, yakan juya jinsin hula da jinsi na ɗan kwali. Soyayya ta zama rayuwa sai da ita ko ina, ni na miƙa mata wuya yadda dukka ta so sai ta yi da ni. Shi masoyi bai da yawan fishi, bai saurin zuciya, in aka bata ma ka dau haƙuri zai zama ka magani. A fari da ƙarshen rayuwa ake gane masoyin gaskiya, a farko sanda ba a sanna ba, da ƙarshe duniya ta yada ni. Wanda ya so ka tsakiyar rayuwa don ka ishe lokaci, to ka sani in lokaci ya watsar ka ba za ka gane shi ba. Soyayya na da daɗi idan an yi dace da juna, rashin dacen masoyin kwarai ke sawa a yi kuka.